ya halawa ina za ki je ke yanzu fi sabilillahi ke yanzu haka za a yi rayuwar zaman duniya yanzu ke yanzu bayar Allah nan tun da aka ce an mana auren nan da ke yanzu saboda wata 5 biki taɓa fashin unguwa ba yanzu haka za a yi rayuwar duniya fi sabilillahi kuma ta nan ba ta kuma ba kwa san zaman lafiya gyara da Allah in je in nemo abin da zan sa a cikin na tun sa kake zaune ba abin da na ci ce kuɗin mata kullum sai ka bani da yunwa ka tafi garin barka gari fa ba zai yi ba gaskiya gyara ka bani hanya in tafi inda zan samu aljanna ki fa tana fa to ka sake sai mai gyara da Allah ka bani hanya ba fa ba ke fa babu shiga farhabar ka ga zan goce gyara ka bani hanya ka gyara to tunda haka zaki ce ke tafiya zaki idan har kika fita tunda ba ka iya ba me yasa ka zo ka jibge ni a cikin gida to idan har kika fita daga gidan nan mutum ya san ba zai iya ba ai dama kar ya fara ina mai tabbatar miki na sake ki saki 4 in kika bar kin ga 4 saki 4 zan miki Allah kai hakuri mai girman Allah hakuri ina son ka wallahi a ina sosai fa ni da nake baki ga ruwa ki ai gobe za a daura aure la gobe za a daura